kira bangon sukari wanda shi baya fahari sannan shi ke da gari Allah ya tsare hadari tafiya ta karɓi bini mu kawo muke yi duk a gari to dangin masara ƙasa dangin sigara a sanar musu sun makara ga ruwan sama din mutara mun sanar musu kawun ne tun a baya suke yin fahari wayayye ne nawa sannan kuma ga ilimi me yi wa mutum uzuri ya rike jama'a na gari shi mai adalci ne sun ce ba za kai ba to Allah ya yarda komai ya bar tsada to Allah ya yarda a Kano ta Kudu kai muka yi ga wasu mai layaci zaɓe sanatan Kano na yanzu a Kano ta Kudu muna murna kawo za mu rantsar Allahu yadda ya karɓo ka ji addu'ar mu da fari zana sa Allah duk abin da zan yi shine yayi ni yayi kawo su mai lakajirin fa bango majinginar talakawa ku zo mu dafa dawa idan kana so ka nika ta za ka surfa dan kawu ya zamo alkhairi ga mu matasa idan ka duba ni kawo yayi min alkhairi ba zan rufe ba yasa a bangaren tafiyar tasa ban tsaya ba tunda dai da kai Kano ta Kudin ta mu ja mu baba ga kainuwa da shan Allah mai dubun matasa dan ya ga guguwar dan Musa ba ta tsaya ba dama fashi birin wasa ne idan ka duba wane rago da rigar sake ba zai saka ba to yanzu sai mu maishe shi gari a kama wasa ba zan rufe ba a kanan mu ta zamo alkhairi ku zo ku duba ciki da gaskiya ka ga wuka ba ta fasa ba rahin sani yasa na jiyo na ta kwaba to mu ba za mu dau layin masu yin fada ba kai ba birni da ƙauyukan namu suka yi shiri na kwaba to yanzu rabbi ya ba mu na gari ba ya zamba ga ɗan su mai lanan kawo na gari ban rufe ba Allah ya kai mu ranar tafiya mu je ka karba a gira bangon sukari wanda shi baya fahari sannan shi ke da gari Allah ya tsare hadari tafiya ta karɓi bini mu kawo muke yi duk a gari to dangin masara ƙasa dangin sigara a sanar musu sun makara ga ruwan sama din mutara mun sanar musu kawun ne tun a baya suke yin fahari wayayye ne nawa sannan kuma ga ilimi me yi wa mutum uzuri ya rike jama'a na gari shi mai adalci ne sun ce ba za kai ba to Allah ya yarda komai ya bar tsada to Allah ya yarda a Kano ta Kudu kai muka yi ga wasu mai layaci zaɓe sanatan Kano